koshi? Alhamdulillah na koshi. Baba na ga rayuwa. A lokacin da iyayena suna na samu gata sosai. Lokacin da na sa su ina shiga babban matsala. A lokacin da babana yana nan ya nuna mu matukar gata amma yanzu na rasa shi. Rayuwata ta shiga cikin mawuyacin hali. Faɗan maganar na yau in Allah da ni zan zame maka gata a rayuwarka. Ka ya ƙudi na ka ci abincin? Yawa ba na koshi. Aliyu! Na? Umar! Na? Kuna ina ku zo nan? Baba ga mu. To abin da yasa na kira ku wannan dan uwanku ne maraya. Dan haka ku kula da shi sosai. To baba, in Allah yadda ba matsala. To baba, in Allah yadda za mu rike shi amana, kamar yadda ka rike mu amana. Ga wanda ka gama ba shaida ka, dan Aminatu ba shi tamka. Barka da asuba. Yawa Sadiq, an tashi lafiya? Daman yanzu nan nake so in kira ka. Ina so in jaddada maka wata magana. Wannan maraya ne na kawo shi. Naga kai ne babba a gidan nan. Kaga ni ba mazauni bane ba. Ba magana nake yi ma ba? Naji. Ai Usman nake gaya ma wallahi last da ne mata dinki ko da na shawala sanan ta kuma ni. Kai ai shi isa kwanaki na daina yi mata aiki. Master me zafi haka ko salama babu? Kai dai bari. Raina ne a bace wadannan nake gaya ma. Kai bari wallahi abokina ina gaya ma. Wallahi wani abu ne babun bikin kuma ni gaskiya bana son wannan abu. Ka ba ta kawo maraya gida ai ta tara maraya. Ai ta kama na marayu kala kala. Kiran Allah zan an kama rai gidan ku ka kare garin haushi. Tab ina bayan ka wallahi kakkai da zo a cika muku gida rayuwa ta canja. Kiran Allah yanzu mu da muke so mu daidaita shi mu saito hankalinsa. Za kakkai da tara muku wahala a gida. Haka ne ke yi maganar ka wallahi in ya fata ta ko ya ware. Idan ka dore ne gindi akan cewa ya je ya dinga wulakanta mu marai ko to ni dai babu ruwa na. Kaga to Allah ne dan ara usai. Ha so me da na wada. Kana banci. Na malama. Sai shi dan ya ke biya kai. Ba ka sai an zo ba. Ta yiwu, 'ya'yanka